Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da yini da fatan an lafiya. Da fatan an yi sallah lafiya, ya ci gaba da shugulgulan sallah. Ina fatan Allah Ubangiji ya maimaita mana na gaba da alkhairi. To a yau dai na zo muku da wani bayani ne na yadda za ku rufe applications ɗinku a wayoyinku na Android cikin sauƙi ba tare da wani wahala ko wani long procedures ba. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi da tafi kowacce sauƙi. Mu dai kullum burinmu ko in ce buƙatar mu gare ku shine ku yi subscribing na YouTube channel ɗinmu mai suna Zinariya TV domin kasancewa da sabbin videos ɗinmu, kuma ku danna alamar ƙararrawa domin ko da yaushe idan muka cire sabbin videos ɗinmu su same ku, kuma ku yi share zuwa ga 'yan uwa domin su ma su ƙaru da irin wannan videos ɗin da muke fitar muku, domin dukka wannan taimakon juna ne. Bayani da zan muku na yau a game da yadda za ku ɓoye applications naku a wayoyinku na Android ba wani abu ne mai wahala ba. Kawai abin da ake buƙata shine ya kasance kana da 'yar haka data kaɗan a wayarka ta Android, wanda zai baka dama kai downloading shi wannan applications da ake amfani da shi a wajen rufewan applications naku na wayoyinku na Android. Da farko za ku fito ku zo ku misali kamar haka, za ku zo ku Play Store. Wannan shine Play Store kamar yadda kuke gani, gashi na zagaye shi. Za ku yi clicking akan shi haka. Yawa idan ya bude, yawa masha Allah ya bude, sai ku shiga search. Ga nan search engine, idan kun lura wannan shine search engine, gashi na indicating akai. Yawa shine sai ku clicking, idan ya bude kamar haka, yawa gashi ya bada dama sai ku rubuta application da kuke bukata, sai ku danna app. Yawa gashi kafin ma mu karasa kun ga ya bamu gashi app lock. Wannan na farko din za ku yi clicking akai. Yawa sai ku yi clicking akai, idan ya bude kamar haka. Wannan na biyu din, wannan gashi nan na zagaye shi kamar haka, shine wanda za mu dauka mai amfani da shi saboda ya fi kowanne sauki. Yawa abin da ake bukata za ka yi clicking akai haka, idan ya bude. Yawa kun gani already dama ina da shi, sai yasa gashi ya nuna mun cewar kawai open zan bude ne in ci gaba da amfani da shi. Amma kamar ku da ba ku yi sauke shi ba, kawai za ku yi downloading ɗinsa ne, daga nan sai ku ci gaba da amfani da shi. To abin da ake bukata da kayi downloading ɗin shi, za ka bude kamar haka. Idan kai open, yawa idan ya bude kamar haka, zai baka dama ka saka pattern shine kamar wani input ne na sirri, wanda zai baka damar kai kadai ne zaka bude wannan application a yayin da ka rufe shi. Misali kamar ni zan dauki pattern dina misali kamar haka. Yawa za su ce su ka rubuta kuma do again, za su baka dama saboda su confirming din ko kai daidai da na farko. Yawa to gashi, yawa kun ga setup successful, sun karba kenan. Zai bude kamar haka. Da farko za ka amince da duka privacy and policy nasu, shine kai agree and start. Yawa idan kai haka, dukkan application naka gashi, dukkan wani application na cikin wayar ka gashi. Yanzu misali mu dauki application ɗaya da za mu yi gwaji da shi. Mu dauki for example, mu dauka Instagram. Yawa ga Instagram, misali mu dauki Instagram. Idan ka dauki Instagram, ga dan wani halaman kwado a nan gurin a gefe, za ku gani ga nan wani lock haka. Yawa to shi wannan lock za ku yi clicking akai, kuna tabawa kun ga ya rufe locked Instagram. Yanzu na rufe Instagram, babu wanda ya isa bude Instagram a wayata sai ni, babu wanda ya isa bude. Yawa ta yadda za ku tabbatar da haka shine gashi dai mun fito. Idan muka shigo kamar haka, muka zo mu ganin Instagram. Yanzu idan na taba Instagram, kun gan shi kamar yadda yake haka, kun gani Instagram ya rufu, babu wanda ya isa bude Instagram sai ni. Misali na saka kamar haka, kun ga idan na sa pattern dina wanda na saka a farko lokacin da nake budewa, kun ga Instagram dina ya bude. To haka tsarin yake. Yawa to kun ga wannan ita ce hanya mafi sauki ne da za ku rufe dukkan kuma wani application a wayar ku, za ku shiga ku rufe shi ba tare da wani wahala ba. Haka tsarin yake. To alhamdulillah, mu dai a koda yaushe burin mu a gare ku yan uwa, ku kasance kun yi subscribing na YouTube channel ɗinmu na Zinariya TV, kuma ku danna alamar ƙararrawa, kuma ku yi share zuwa ga 'yan uwanmu domin su ma su ƙaru. Masha Allah, a ci gaba da shagulgular sallah lafiya. Mun gode ku kasance tare da mu. Sai Allah ya kai mu bayani na gaba, za mu yi muku bayani a game da yadda za ku tura application ta WhatsApp. In kun lura abu ne da baya yiwuwa, sai dai a tura waka, bidiyo, text, document da sauransu. Amma babu dama ka tura application a dan uwanka ta hanyar WhatsApp.
to amma a bayanin mu na gaba insha Allah za mu warware muku wannan bayani, za mu muku bayani a yadda za ku yi hakan din. Masha Allah, mun gode.